kallo tsakanina da kai ba fada amma ɗan kallo kuma ku ne shaida ni da duniya ta sani in da abu tunan mena ne in ka ga na fada da shi to wani ne ne hali kana bello ba ya kini kam to dan da ke cikin dan da ke cikin dan da cikin bandake cikin bandake cikin bandake cikin bandake yes babu ai ana gudun daga salam gudun salam aha ina ka wanga dangan da ake yi na ala kanan bello da dubba mai tattara dangan da naira dubu ina da ka kana jin tsoro kuma za ka yi dangan da gudu kana gudu dangan shi ya sai gudu da bambancin da kuma bayani da baya koyo amadon aron gara wadansa hami da dan malam na garba baya koyo rana da ya ilko na da shi da ma mai anguwa na filan kudu haje mai gobanda bayani da baya koyo amadon aron gara wadansa manyan kuɗi Allah dan Allah yana nan cikin wallahi in ka ga da fara da kuɗi sai kana maki ina ya ka wallahi shi na fara kuɗi ha yi wa na gode ma tambo daga ya Muhammad dan ma ya da zamu inda sarfa shi ko ina gage ni billahi lazi ko ina gage annabi da ka gani ba ni dai da ban ba da kawai ciwo ni dai kana misin tako ya kana misin tako suna kuma ko ina ana kisa in ji ce ba kisa biya ni ne ba